shi innan wannan daga gani a kibin nan na bayye damuna ce baki mugunta ha ba wai mutumin da yake da adda alqur'ani baban su fa malami ne fa shi yasa fa duk abin alheri ka gani ba ma ya kai amma taimakawa mutane yake fa baya kai na da alheri ne wallahi MK Abdo shugaban comedy region lewo MK Abdo Yiwani na ta ku hudu ne. Na bayyana shi ne wanda muke so mu taimaka ma yau kwana hudu ina neman ka. Allah wallahi. A kibu sani lawan na bayya ba. Gaskiya nan da ganin shi mutumin kirki. Ai ha ana ma magana ka duba. Duk wanda Allah ba Qur'ani na daban ne. Ka ga wannan kasan ya san. Kai kana gani fa. Ai dole ma ya jikan talaka. Wallahi. Ha ba mala. Mutanen fage dole yanzu kowa ihu yake sai shi. Ai baka sani ba. Baka sani ba. Wannan na bayyana da kake gani ga 60 ga sutura ga sura ga staji ha ba ga mulki muna sanya rike mana ha ba na bayi alheri ne gaskiya wannan ba mu ba daushe ba mu ba daushe dole ya mun fara sha buta ya bari ta kai na bayi dole daushe ya tuba na bayi alheri ne ai shi sa kwana hudu yau ina neman ka zuwa uku ina ta neman ka ba tallashi ai ko dai mun haɗu kuma na ga yanzu dole sai mun je an samu zama da kai ai dole ma ai ko ba a zauna da ni ba sai na yi wannan ko dan kenan ma shikenan ma to ai ko iya faran nan da yake yi alkhairi wallahi gaskiya ne muna nan muna jiran shi insha Allah fage sai na bayye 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 sai na bayye